ka je ka sa Professor Dawud, ta ga sunan shi ya fito a duk wani search engine, Google ko Yahoo ko wane ne, ka je za ka ga abin, za ka ɗibe shi. Ya faɗa ya ce dole ne a fito, yana faɗin link ne ma tsakanin Boko Haram da mai tatsi ne. Akwai abin da kuma shi kanshi Professor Dawud bai sani ba, ni da Muhammad Yusuf ya gaya min, an kashe uban shi ne, ni da shi ya gaya min, muna cikin mota ta Starlet. An kashe uban shi ne a ina, a rijiyar zaki, ya zo kawo wa mai tatsi ne gudunmawa. Duk waɗannan abubuwan kuna ahlus sunna ba ku san su ba, kuma mu fito mu faɗa wai ku ce mun yi ƙarya. Wallahi jama'a, wallahi ba mu da buƙatar ƙarya ko miskala zarratin mu ahlus sunna, ba mu buƙatar ta. Gaskiya da muke da ita ta ishe mu mai wa'azi, ta isa mu bauta Allah, ba mu da buƙatar mu wa kowa ƙarya. Kuma duk wanda kuka ji mun yi condemning, wallahi ƙarya ne daga baya ka zo ka samu saɓanin abin da muka faɗi, don mu ba table research muke akan mutane ba kare, muna yin field research, kuma muna yin dogon bincike ne mai faɗi, sannan mu fitar da cewa wane kafiri ne ko wane ɗan bid'a ne. Don haka mu kaɗai ne 'yan salafiya a tarihin duniya ba mu taba hukunta cewa wane kafiri ne ko dan bid'a daga baya an samu bambanci ko sabanin haka ba. Ba a taba yi ba a tarihin 'yan salafiya. Ga littattafanmu na jarh wa ta'dil, al-imamu Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi yau shekara kusan 1000 ya rubuta littafi al-Kamil, al-Kamil fi rijal. Mizzi ya zo ya rubuta tahzibul kamil. Mu kadai ne muka yi maganganu akan mazaje, ko an ki kuma daga baya sai a da a ce shegu 'yan salafiyan nan haka dama suka faɗa gashi nan, sai yanzu ne duk da abubuwa suka faru sai a ce duk abin da Albani ya faɗi gashi nan. To me amfanin kuma wannan? Sanda muke faɗa muku ku ɗauki mataki a lokacin idan ku ba ya rufe ba. Kuna ganin wai yadda kuke 'yan kungiya kuna kin mutane kawai saboda kungiyanci, ku ne musu sharri saboda kungiyanci, wai sai kuka ɗauka mu 'yan salafiya haka ne. Ba ma zagin kowa, ba ma kafirta kowa saboda ba dan salafiya ba ne. A'a, muna faɗin abin da yake tare da shi ne, abin da yake tare da shi muke faɗi. Yaro ne yana shi'a a garin Damaturu, na je ina wa'azi sai ya rubuto takarda, Malam Albani me yasa kake zagin Zazzaki? Na ce a'a, ba zagin Zazzaki nake ba, ina kafirta Zazzaki ne. Kaga ko kafirta ta fi zagi. Kafirta shi nake saboda kafiri ne, ga irin aƙidojin shi. Wannan ya yunkurar da yaron ya je fara bincike, tuni ya fito yanzu ya fita daga cikinsu ya koma ya nemi su raddi. Ba ma zagin kowa, ba ma atakin kowa, amma muna faɗin gaskiya ne akan mutane. To wai sai a ce wai mu waye wakilta mu? Ilimin da muka yi tace addini muke yi. Za a bar addini ne haka? Ba a bar addini haka ba. Dole sai ana faɗin kaza ba daidai ba ne, kaza daidai ne. Kai inda ba a faɗi, wawaye da suka yawa a Najeriya ba an shiga uku ba. Microphone ɗin nan gobe in wani ya zo ya jawo aya ya ce wa makaru wa makarallahu, kunjin da microphone ya fito, na rantse da Allah wasu shi kenan, wa makaru wa makarallahu, sai ce kunjin da microphone ya fito, sai ce kun ji makirfon a ƙur'ani. Ƙauman ludda wani ya ce mutane sun yi ɓarin ludayi. A Najeriya ake wannan tafsirin. Ƙauman ludda mutane sun yi ɓarin ludayi. To yanzu ka tafi cikin jahilai ka tara kwana a gwara ɗin nan ka sa lasifika ka ce wa makaru wa makarallahu, jama'a kun jin da Allah ya faɗi makirfon a ƙur'ani. Shikenan kwana biyu za ku kafa masallaci, za ka samu ladani da duk jami'an ƙungiya. Najeriya, ko kun fahimta jama'a? An bar mutane da jahilci, har kwakwalwarsu ta mutu, don haka ba ta iya tunani da kanta. To dole sai ana faɗin kaza sharri ne, kaza daidai ne. Don haka mu ahlus sunna ba za mu shiru game da duk wanda ya ƙirƙiro muguwar bid'a ba, sai mun faɗi. Ya rage ya ɗauki makami a kanmu, za mu ɗauki makami a kan shi. Shikenan kawai. Shi da ya ɗauki makamin, is it official? To ku kuna jiran officially za a baku izinin ku dauki makami akan shi?
malaman ahlus sunna da aka kashe akan wannan fitinar da ahlus sunna sun ɗauki makami, ku je ku ga Bauchi abin da ya faru. Ba sun yi gargadin za su kashe su Idris Abdulaziz din ba, almajiran Idris Abdulaziz karfe 3 na dare suka shiga gidajensu suka taso kowanne shege suka gaggaura mishi mari. Ka gane mu, mun gane ka, mun ji abin da kuka faɗi, ku faɗi duk za mu bi ku da iyayenku kaf a garin nan sai mun ƙara irinku. Na haka ba za mu kara malamanmu ba, mun kyale ku. ai ba digiri ne muka iya wannan ba, kuma ba digiri ba ne. Ana digiri akan iskanci ne? Kowa ya iya kowa da digirin shi, uwar shi ta haife shi na iskanci, ran da yake so kawai zai yi downloading ne. gashi ne yace fa kharajtu ana wa Humayd ibn Abdurrahman nuridu Makka. Da ni da abokina Humayd dan Abdurrahman sai muka fito muka nufi kasar Makka. Faƙulna muka ce laulakina ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ina ma da mu haɗu, Allah ya samu haɗu da wani daga cikin sahabbai, fasa'alnahu amma ya ƙulu, mu tambaye shi game da abin da waɗannan mutane suke faɗi, menene shi zai ce game da wannan abin. Wannan yana tabbatar mana kuma haka abin yake har yanzu. In abu ya rikice mana ɗaliban ilimin jama'a, akwai shekarar da mu ma sai mu kintsa sai mu tafi umara, sai mu kintsa sai mu tafi aikin hajji. Don haka kafin mu tafi sai ka ji mana malaman duniya waya, ala gafata malam bana za ka zo aikin hajji, akramaka Allah bana za ka zo umara, akramaka Allah bana za ka zo kaza, to muna da matsaloli ne da za a zo a tattauna. In ba zai samu zuwa ba sai mu to kai da za ka tafi umara ka kashe wajen 300, sai ka sai kati na 5,000 sai ka sa a wayarka, sai ka zauna da shi, akramaka Allahu ga tambayoyi ga mas'aloli. Wannan falalar sahabbai ba su same ta ba, tabi'ai ba su same ta ba, ba dan mun fi su daraja ba, a'a kawai Allah ne ya nufe mu da samun sauki. Dan haka idan ka tafi Mina, idan ka tafi Muzdalifa, in ka tafi ko ina, ɗaliban ilimi tun zamunan sahabbai da tabi'ai sai ka ringa ganin su sun yi cincirundo suna bibiyar malamai duk inda ake. Wata rana wani babban sarki a filin Arafa, a filin Mina, matar shi sai ta hangi mutane da ke biye da su, sai ta ce sai ta jinjina a kansu, tana jin daɗi, ai su ne masu mulki, mutane na bin su. Can sai ga wani malami ya barko, sai ga jama'a tururura bin shi, shi kanshi sarkin da ita matar da dasu sai suka gudu suka ba su guri. Sai ta ce man ha'ula, aka ce haza Abdullahi ibn al-Mubarak wa talabatul ilm. Abdullahi dan Mubarak ne ya zo aikin hajji, ɗalibai suke bin shi, kowa da kutunta wada, malam yana ta jawabi suna bi suna ta rubutawa. Sai ta ce haza al-mulku bi ainihi